Your flight is ready to leave. Please go to gate 14 immediately. The doors of the plane will close in 5 minutes. Ka bani lokacinka, ko za na rayu a duniya. Ka bani tabbacin zamana da kai, ka ji masoyina. Ni dai ne nake son ka, na fi kowa jinka a zuciya. Wallahi na yi a ringama da son ka ne a birnin tarayya. Ina ta yi maka magana, kana ta sauri ka ki ka waiwaya. Gashi zan yi misin flight a kansa na barka masoyina. Dai ta duba irin ka ko zana dace a social media. Sai gashi ban dace ba dan kai daban kake ba irin ka ko daya. Akan ka san saka cikiya sai dai bani da shaida ko daya. Akan ka san iya mutuwa sai da ina da dalilin rayuwa. Wayo ne wayo duniya, soyayya ta mini mugun mamaya. Abin da ban taɓa sawa kaina ba, gashi yau ina ta yin bebiya. Koyi rayu yadda yake so, amma ni na kasa bai ɗaya. Na so abin da ban so ba zan ganta ba, soyayyar zuciya. Allah ya san na so ka tamkar in ce raina a duniya. Tamkar in ce raina a duniya. Ni ma na san kin so shi tamkar ki ce ranki gaba daya. Gashi ko kallon ki bai yi bare yayi maki dariya. Da Allah share shi ki ji kar ki kamu da ciwon zuciya. Tunda ba take yake ba, ki daure ki mance mu bar sha duniya. Ni za na so ki ko ba ki so na, mu